ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. wannan rana da Allah ya nuna mana kasance mijina ne kuma ya kasance a matsayina na mace. Ina fatan Allah Ubangiji ya bamu zaman lafiya da zuri'a masu albarka. Mun zan daɗi aini na yake zan daɗi da na zaɓo ki jikin mutane da yawa kuma kika haƙura kika nuna ni ɗin kin ko daga sai na buge mutane. Na gode. Wannan lokaci. Amma abin da ke so ki sani, kin san dama na ga miki na taɓa yin aure. Na kuma rabar matata. Sakamakon rashin tarbiyya wata daban wadda take dangane da 'ya'yana. Bai yiwuwa a ce idan na auro ki ka takura mai yara kuma kina ɗauka wani hukunci wanda ba shi ba. To ina so da Allah ki kiyaye. Idan yarinya kuma ki laifi ba matsala bane ki hukunta. Amma ki sai irin hukuncin da zaki. Dan gaskiya ba jin daɗi na bane ba a ce yara na su rika wulakanta ko kuma su a wulakanta su. Wannan dalilin shi sanya na rabu da wace. Da fatan kin fahimce ni. Insha Allah ka ji za a kiyaye. Allah ya yarda. Za a iya bakin kokari a samar da tarbiyya ingantacciya. Na gode. Insha Allah. Na gode amma da Allah ka rabu shi nan gani Allah akbar kai. Yau kina ba ka zai ce. Abinda ba san ba kenan daga ba. Yawa zan ta tashi in koma ta wannan ta tashi kice da rasu na abin nan to wurin to a dawo lafiya Allah ya tsare zan na ban san ki dan sha halal to shikenan to a dawo lafiya Allah ya tsare mai hakuri yake gane me riba. Zuwa yake gana alƙawari ne ku mini unziri ku yi haƙuri da Allah ku bani nasiba labarin nasiba har sashe da ke harba soyayya akwai ci gaba in aka kyale yaro da yarinya zumunci rabo wannan shi yake sa a hanya cikin lokaci masu auren dole sa ga ijaba wannan lokaci mai haƙuri yake gane me riba ku mini uzuri don Allah ku yarda na auren sai ba. Labarin da sai ba har sashe da ke harba soyayya akwai ci gaba in aka kyale yaro da yarinya zumunci rabo wannan shi yake sa a hanya cikin lokaci masu auren dole sa ga ijaba labarin da sai ba a bani nasiba da Allah ku bani nasiba. Amar suke nan. Barka da dawo an dawo lafiya. Lafiya lau. Allah ya hanya. Ta hanya alhamdulillah. Kin ga jana so in dawo da wuri ban san mun damar dawowa da wuri ba. To kuma kai in sake hita kuma ban yi marari na hurba ba. Ta nasi. Tana ciki. Ke na sai ba? Na sai ba? Na'am dadi. Zo mana. Dole su din ƙara haƙuri. Kin san na ka zanna da yarinya. To sai dai haƙuri. Ni dai ina son da Allah ki bada goyon baki. Me yake ke gama? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dadi na kwana? Lafiya. An ce na kwana lafiya lafiya an tashi lafiya. Ana sa ana tabbacin ko? Ko me ake ciki? Wallahi dadi na gaji. To kin gadi ba. Ga antin kina. Ban son sagoba. Ganin cewa kamar ko shekarun ku daya kuma kamar ta shi ki rika kamata wasa. Kin fahimce ni? Insha Allah. Tamkar ma yake ce. Allah. Yawa. Kuma da sai ta guri da yara. Ba komai alhaji ai sai ba tamkar diya take gurina. Ba komai wallahi.
wallahi Alhaji da baka da wuri ba mun sha fira ne da Nusaiba gaskiya na ji daɗin fira da ita. Allah ko? Sosai wallahi. Dadi ai ko antin na jin daɗin labarin. Kuma ta labari yana mun daɗi. Ta ce kuma sai zaki mutane su ga bacci. Ke dan nabi ta wannan. Ba komai ai Nusaiba diya ta ce. Nusaiba sanni. Zidariya wuce. Amarya. To ni zan tashi yana abin nan. A Alhaji kakka fita mu dan shiga daga ciki mu yi magana. Amarya kenan. Ki kullum magana. Ba ta dai gajiya. Kamar ta san hoki nan. Nan shiga daga cikin amarya. Lafa akbar. Salamu alaikum. A'a, Mansur. Kai Mansur. Na fita gidan nan, na je na dawo, kana cikin ɗaki kana ta faman kuka. Mansur haka fa jiya ka kwana. Kana kukan nan. Wai ke me ke damun ka ne? Wallahi jiya na je gidan su Nusaiba. Mahaifinta ya mawulakanci ya kore ne ci kada in ƙara dawo mai. Shine abin da ya dame ni. Mansur baka jin magana ne kunnan kashi ne da kai. Yarinyan nan nayi ka rabu da ita. Kana ce ka liƙe ka ce ita za ka aura. Wannan wani irin masifa ce? Wannan wani irin larura ce bakan larura da ka dora maka kanka? Maganan nan na gaya maka ba ɗaya ba biyu ba uku ba cewa ka rabu da yarinyan nan. Rabu da ita kuma Hajiya. Kwarai da gaske haka na ce. Ka rabu da ita. To ai ko wannan kukan sai dai kai ta yin shi ko kukan jini za ka ba za ka auri wannan yarinyar ba. Hajiya ta zan iya rabuwa da ita mu tashi tare mu girma tare mu makaranta ta taya. Idai kawai ki je ki neman ma alfarma wajen wannan mutum. Wace ce ni? Ai lalacewa tawa bata kai haka ba. Ni dai in je gurin Lawan kuma. In nemi alfarmar ya baka wannan yarinya ba zan iya ba. Idai kawai ki je don Allah. Gaban ka fa baban yarinyar nan ya ce ka rabu da ita kuma ba zai taba baka ita ba har abada. Amma saboda bakin naci irin naka ka liƙe ka nace ka ce sai ta za ka aura. To don kun tashi tare kun yi makaranta tare aka haihuwa ku? To wannan yarinyar da kake wani tutiya kun yi makaranta tare kun tashi tare. Ba ka iya rabuwa da ita. To ba za ka aure ta ba. Ko ciki ɗaya kuka fito kuwa iyakar ƙauna kenan. La ilaha illallah. Shi kenan. Ka koma cikin ɗaki ka je ka dasa sabon kuka. To ni yanzu ya zan yi? A hannunka bai taɓa riɓewa ka yanke shi kayar ba. Ba yadda zan yi. Da ni kuma wannan larurar ta hau ni. Dole in je gurin Lawai. Je in roƙe shi in ji ya za a ƙare. Wadda in samu ma yaron nan lafiyarsa. Dai ban rabu da wahala ba Allah ya sauwaƙe. Ka san me? Na zo wurin nan ba wurin zama. Kawai mu tsaya a nan. To abokina dan da ka ce minti ɗaya da Allah. Hai. Akwai matsala. Ko ka fada tarkon rahama ne? Kai. Wallahi abokina ba wannan bane. Ka san jiya na ce ma zan je gidan su sai. To na je. Da ka ga irin abin da ya faru kuma abin da mahaifinta ya ma. Kai. Abokina wannan wani irin matsiyacin mutum ne. Hai abokina ni abin nan har ba ni tsoro. Na rasa ta ina zan haro. Kullum daga wannan sai wannan. Yanzu dai abokina abin da za a yi. Ka zo mu je mu nemi mahaifinta mu ba shi haƙuri daga nan mu sa Zulaiha ta nemo mana Nusaiba mu ji me ke faruwa. Ina ga abin da ya kamata kawai mu yi kenan gaskiya. Hawa Nusaiba. Ya kamata ki saki ranki. Tunda na zo cikin gidan nan har yanzu ko magana baki ba. Kuma kin tabbatar cewa so bai zama kiyayya. Ƙarya kake yi Irfan so yana zama kiyayya. Kai baka san na tsane ka ban san ka a rayuwata ta duniya na tsane ka. Daga ranar da ka fara sa kafa ka shigo a cikin gidan nan ka sa a rufe mu kofofin da zan ga masoyi na Mansur a rayuwar duniya ji daɗi ban san ka kyale ni ko dole ne sai na yi soyayya da kai ban san ka. Ƙarya kenan sai ba Mansur bane farin cikin rayuwar ki ba. Kun ba za ki aure shi ba har abada har ina rai. Telefon shine farin cikin rayuwar ki. Kin gane? Shine dole na, shi dan uwana kuma shi zan baki.
ba ki da mijin da yafi wannan saboda haka shine dan uwana dole ko kina so ko ba ki so shi zaki aura ba Mansur ba ba zai taɓa yiwuwa ba na gama ki ba zai yi wani sun ne kawai Mama ki yarda, baba ka yarda. Me ke faruwa ne? Ko lafiya ne sai ba waya ta kashe. Bari kawai in je gidansu. Ka san abin da san ce mito waje? Abin da san ce mito waje. A ga yare nan ba san ka tafi ba. To sai yasa nake ba ka shawara in akwai wani abin da za a yi ya kamata a san me za a yi. Kamar ya kenan kawo. Ai ya kamata a ce a samu wasu kowa da kuɗaɗe ne a shiga malamai da bokai a samu a raba su. Saboda in ba raba su ake ba to auren nan ba zai yi tare da kai ba gaskiya. Kawo kana ga haka ita ce mafita. Ka san yaro ne zaka yi shi baka halin shi ba kuma yaron nan ina zargin shi ma gaskiya akwai wata hanyar da aka wannan ita ce mafi saukin da za a yi in dai akwai kuɗi kawai a kakuna na yayan wani da su shine kawai shikenan kawo ba damu ka san an ce abin da babba ya hango yaro ko ya hauri ni ba zai hango shi gaskiya ne sai ai haka din gaskiya ne ta wancan tsohon account a sabon account zan baka zan baka sabon account ka tuga saboda abin sirri ne sabon account zan baka shiga ciki in nazo za ka bani shiga ciki sai ka shiga gida ma da wancan matan ni za ta tare na mawayo gida na ma za ta biyo ni bari in tare sai in jin za ta gare nan wayo Yau Zulaihat, daman ganin nan da kika yi mana yanzu gidanku za mu je. Tun jiya nake kiran wayan ni sai ba a kashe. Ina tsoron ko wani abu ne ya same ta. Shi yasa nake so dan Allah ki je gidan ki duba ma. Wallahi ni ma tun ɗazun nake kiranta in ji ko ta fito domin rana ta yi gashi kuma muna da lectures karfe 3. Gashi har lokaci yayi shi yasa zan zo in biya gidansu in ga lafiya. Hau da sannu. Yau Zulaihat gaskiya kam ya kamata ki je ki duba mana domin gaskiya ina ga akwai babban matsala. Shi yasa kika ji wayar sai ba ina ga aka shi. To ni dai yanzu abin da nake so da ke Zulaihat. Dan Allah in kin je ki kira wayata. Okay ba da mu insha Allah. Shikenan ba da mu. Yawa mun gode kenan dama wajen ka na zo lawai ni ma kina hango ai ko da kyau yanzu kai lawai abin da kai ka kyauta kenan na ce ka kyauta kenan kai duk abin da zaka yi duniya ta zage ka shi kake kokarin yi to ahir wallahi ka fita ido na in rufe ka je ka raba yaro da yarinya tana son shi yana son ta kai ga isasshe ko lallai dakta Jummai na hana diya ta wuce Jummai ba kuma zan bada ba ƴaƴan naki maciyata to in duniya ga ɗaya ma can ya ta yawan banza kai yanzu bai dawo ba a haka yake so shi kana in zo duki ɗaya tan bada ba zan bada ba lawai dan na zo kofar gidanka kake la'antar ƴaƴana lallai ba su bane ba lalatatun ba ƴan barikin bane ba ba su tafi ba ai sun tafi inda na kirki ne da ya ta can uwa duniya da je zanna kuma a haka yake so wai kanan shi yake so da kiya tan bashi na hodi shikenan labarin da sai ba har sashe da ke harba soyayya akwai ci gaba rashin mutunci ba irin wanda bai mun ba ya wulakanta ni ya ci min zarafi Ansar shi baba lawai din dan me zaka kira shi baba lawai hanya ko ta rafi nono ko na gora inda bai san mutunci ba bai da imani bai da tausayi wani yasa wai hajiya ke maka
to har dai rantsuwa ba zai baka yarsa ba, ya ce shi ba zai ba talaka auren yarsa ba saboda da shi da talauci sun yi hannun riga, babu shi babu talauci, shi arziki ma yanzu ya fara shi. Yanzu kai Mansur ko cin zarafi da wannan mutumin ya isa a ce ka fita batun wannan yari. Ya wulakanta ni iyakacin bakin wulakantawa, magana ko ba daɗi har furcin da ya yi. Wai ɗaya ɗana ya tafi yawon da kai ma ga kanan ka ɗauko hanyar lalacewa, mahaukaci ma ya kirawo ka, wannan abu ya kona mara. Ka duba ka ga girma na mahaifi, duk ɗan da ke neman albarka a rayuwa dole ya ji zafin abin da za a yi mahaifinsa waɗanda ba daidai ba ne. Ni haka zan kare Mansur. An hana min na aure na sai ba. To ni magana tsakanina da wannan maganar taku. Kai da wannan yarinya na fitar da hannuna babu ni ciki. Wannan lokaci Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku mini uzuri dan Allah ku yarda na aure ni sai ba. Assalamu alaikum. Nusaiba me ke faruwa ne? Nusaiba me ke damin ki? Nusaiba Zuliya da ƙarshen rayuwa ta yanzu. Dan Allah ya kai awa masu ina son ganin shi. Ya duba ni kayan ƙarshen rayuwa. Hakan zai sa an samu salama bayan na mutu. Saiba, halin da kike ciki shi ma Mansur halin da yake ciki ne. Shi ma ya turo ni domin in zo in duba ki. Na shiga uku. Na Allah kira man shi ko a waya na ji muryar shi dan Allah ki taimaka man Zuliya. Ta Kash, Saiba waya ta ba caji ga shi amma zan je in sa caji. Na shiga uku taimaka ma. Wato abokina, ma dama aka ce za a raba ni da Nusaiba. Wallahi sai na bar garin nan, sai na ɓace ɓat an nema an rasa. Haba Mansur, wannan wace irin magana ce? Kai kanka ka san cewa Hajiya ba za ta ji daɗi. Mun kuwa kai ne kaɗai wanda ka rage mata a gaban. Tun da yayanka ya tafi, ka san da ko ɗuriyarsa ba a ƙara ji ba ko? Shin wai ma idan ka tafi, wa za ka bari ne a gaban Hajiya? Abokina, ina jin in ba ni sai ba a tattara da ni. Tamkar gangar jiki ce wadda babu ruhi a jikinta. Abokina, Nusaiba ita kaɗai ce rayuwata. Ita ce dukkan ƙarfin gwiwata. Ita kaɗai ce ƙaddara da ta rage ma a duk faɗin wannan duniya tamu. Kaga tafiya, zan je ne yaƙi da soyata, ko da mahaifin Nusaiba zai kawo ƙarshen rayuwa. Yau ana rana. An ɗan huta mu wuce gida. Zulihat. Yar halak, yanzu nake tunanin kiranki, sai ga kiranki ya shigo. Fatan dai kin je gidan su Nusaiba, kuma ya kika same ta? Mansur Nusaiba ba ta da lafiya, tana gida ta ce in sanar maka. Subhanallah. Zulihat ban fahimce ki ba. Me kike nufi? Dan Allah ki man bayani ko da zan fahimta. Mansur babu wani lokacin da zan maka bayani. Domin wayata babu caji yanzu ma sa'a kai ta kawo. Amma ka sani Nusaiba tana gab da mutuwa ita ce ta ce in sanar. Ka san duk yanda za ka yi ka ganta. Idan har bata samu ganin ka ba, har ta mutu ta ce in sanar maka ruhinta ba zai samu salama ba. Kash. Hello?
Hello Zulaihat. Wayan ma ta dauke gashi ba sai in ba za. Inna lillahi. Hello? Hello? Me gadi? Idan kana ya lashe shi. Me kawo ka? Na zo ne wajen Nusaiba kuma na zo domin na shiga cikin agantani. Amma ka iya ka shigo cikin gidan nan ba abin da ya rame da an hana ni. Dole ne ya zama wajibi sai na ga Nusaiba. Haka kace? Haka na fara. To ba za ka ganta ba. To sai na ga Nusaiba cikin gidan nan. Ka juya ka fita tun kama in sassaba maka kamar. Ko me za ka yi min sai na ga Nusaiba. Kai wani irin shashasha ne mara hankali zaka kama shi ka danga duka kar ka sake taba shi kana ji tsaya matsayin ka na dan uwana shi kuma na raba rayuwata ƙara taba shi. Wata kanki saboda wannan kazamin yaron dan jagaliya har kike ga min magana ko? An faɗa maka. Mansur ashe zan ƙara ganin ka duba duk yanda na koma da tasirin soyayyarka. Nusaiba, ki kwantar da hankalinki. Ta halin da kike ciki Nusaiba, ni ma ina a cikin shi. Kuma da nake nake Nusaiba. Kin ga an dake ni. An buge ni an man wulakanci a kanki. Wannan ba zai taɓa sa ni na ji rishin ƙwarin gwiwa a tare da ni ba Nusaiba. Sai ma ya ƙara min sanki da tsabar ƙaunaki a cikin zuciyata. Don haka wannan ba komai bane, ki kwantar da hankalinki. Tumur uban yarinya yar wahala shi giya gajeren banza har kinki har ita ina tsohon da kaina a kanta mahaifinta na karɓa min kuɗi ɗan matan da suke suna a Kaduna bari su zo wurinta don koma da magani. Bambancin rabo wannan shi yake sa a mauce yau na haukace a rayuwa da dalilin rashi na Nusaiba. Ki saboda wannan gidajen yara zaki riga mana. Malam da Allah da ka ta wannan irin maganganu ne da Allah wani irin maganganu zaka zo kana gaya mana abin ya tsaya iya gani amma banda Nusaiba dai. Nusaiba! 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 Ni kai mata! Ni kai mata! Ni kai mata! Nusaiba! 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 Ni kai mata! Ni kai mata! Ni kai mata! Malam ni kai mata! Ni kai mata! Nusaiba! Nusaiba! Ni kai mata haka! Nusaiba! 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 Police! Come on! Come on! Let's go! Under arrest! Nusaiba! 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 Zo mu kama ta kai ta asibiti. Nusaiba! Rike fada? Kayan nawa kwace? Wallahi zan banza ne. Wallahi zan banza ne. Malam da ka dalla, wace ne magana ce kake mun haka? Yanzu kana nufa an kwace mun kayan gaba daya? Wallahi ba zan yadda ba. Wallahi ba zan yadda ba. Wallahi sai ga kayan akan me yo? Ko na jan dake kuma. Alhaji maganar zaman lafiya a cikin gidan nan ya kare. Ba za a kuma yin shi ba. Har sai an dawo abin da ake so. Ganganci da rashin tunani ne kadai yake sa wani lokacin wawaye da ganin hadari su wanka da kashi sai dai kash a wani lokacin idan aka samu akasi sai da hadarin ya washe zama holoko a lissafi irin na rashin tunani ne na wawaye yake sa su gane cewar jiban gafiya baidu wato riba ne. Rayuwar Bilkisu ni zan gani ko dan ma an yi hali irin na uwa. Zan je in turo miki mijin aure. Haba umma,
yanzu ummani ya zan yi da rayuwata. Gaskiya ke da Allah ya miki basira. Ta yaya haka har kika tsara irin wannan tunani? Yanzu nan idan na haɗa maka wani kai da mata ba za ka yi. Haba mai gida, ni fa irin wannan abin ne shine na guda. Lafiya. Kowane bangare da irin nasa lissafin, wani lissafin caca ne, wani lissafin karta ne, wani lissafin nasa kwa na gardo-gardo ne. Rayuwar Bilkisu, rayuwar Bilkisu. Aure Alhaji. Zan ciye maka kai. Ya kamata a ce ka bi lafiyar shi direba. Raba me? Duke na bata yi shi ba? A bayan nawo. Duka zancen fa da muke da ni da dan Colombia. Muna magana ta yadda za a kare mu. Gaskiya ne. Bari in tashi in shiga daga ciki. Idan mun samu lokaci mun zauna da yi da magana da muka yi. Allah baka isa ba. Amma dai ai kun san ba mu gama biyan wannan kuɗin ba ko? Kun san ba ku kawo mana cikon ba ko? Sun fi sun tsane ni sun haɗe mun kai. Ko ne sun tsane ni ba su so na har ta suke ma wai iyayena ba iyayen mutunci ne ba ke kika liƙa mai. Alaƙar da ke tsakaninka da Hajiya wannan kai ta shafa ba ta shafe ni ba. Sannan bari in gaya maka kada in ƙara ganin ƙafa ka a gidan nan. Idan na ƙara ganin ƙafa ka a gidan nan duk abin da na yi maka kai ka ga. Love Bilkisu. I love you Bilkisu. Duba da nasara da muka yi kawo muku cikakken kashi na 1 a yanzu haka rayuwar Bilkisu kashi na 2 zai fara zo muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna RHB Hausa TV. A nan ne kaɗai za ku fara kallon wannan ƙayataccen shirin. Lissafi ne daban aka canja muku, lissafin ya canja ba yanda kuka sani ba. Cakwaki da take cikinsa sai mai tunani, cakwakiyar cikinsa sai mai lissafi. A ina daren ta fara kuma a ina za ta kare. Rayuwar Bilkisu. Labari da kuma tsarawa Raba Halliru Daura, daukar nauyi Nuruddin Ubale a Darkana, daukar hoto Ali Ibrahim Coach, tsara talla da kuma tace hoto Musbahu Editor Katsina, ba da umarni Raba Halliru Daura. Sai ku subscribe ku danna mana karra tashar mai suna RHB Hausa TV inda shirin zai fara zo muku duk ranar Juma'a misalin karfe 8 na dare. Rayuwar Bilkisu. Ki murmura sai mu iya kulla zare. Rayuwar Bilkisu, rayuwar Bilkisu. Umar yanzu haka zaka mun ka rasa ranar da zaka ce mun ka fasa sai ana gobe daurin aure? A sanin lissafin masu ƙididdiga ne da iya bada lissafi tsakanin zuciya da kuma abin da take furtawa. A wani lokacin idan kai yunkurin fidda furcinta sai kaga fuskarka ta canja launin lafazin. Shin menene dalilin da yasa haka kuma menene dalilin da yasa a wani lokacin ma muradi yakan yi kokarin cika ne sai dai idan lokacin kaddara ta saka wa muradin baka iya samun muradin a lokacin da kaddarar ta hura a kanka. Kalmar nan ce da masu iya magana ke cewa waye ga kuma menene mafarin samun sa, waye ga kuma menene mafarin karshen sa. Samu da rashi. Jiya kin sa ni gudu a gaban nan. Ba kyau wulakanta al'ada. Ba wulakanta ka ne ba. Abin da tema yata suna yara tabbas ai Ahmad ba zai taba auren Rukayya ba matakan ina raye. Tsab zan dauki fansa. Samu da rashi. A lissafinta ne na cikar murnarta, a lissafinta na biyan bukatarta, a lissafinta na cikar muradinta, sai dai a yayin da kaddara take bibiyarta inda ta daga sawunta a nan kaddara take saka sawunta. Kake da keke babu lissafin masu iya lissafi a ciki. Samu da rashi. Rukayya lafiya? Mutum yana da kwanin? Sai da kwan. To ni dai ban dora wa Ahmadu tallan gyada ba, uwarsa ma bata dora mai ba. Kin san a baya na yi alƙawari ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba ko? To yanzu ma sa a cikin rai ko da zan rasa rayuwa ba zan rabu da ke ba. Shiryawa Mubarak Oto, samar da labari Hauwa Jidda, tsara labarin kuma Abdul Intelligent, ba da umarni Mr. Arewa Blog. Samu da rashi. Wannan shirin zai rika zo muku ne duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare a tashar mai suna Mardishi Hausa TV. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa da zarar mun fara sakin shirin sai zo muku kai tsaye. Abokina ba mu je inda za mu je ba, na ga ka taka birki. Wallahi wata yarinya na gani kuma zuciyata ta dasa akan cewar ina so na aure ta. Ka ganta can? Ai wannan yarinya da kake gani duk wanda yake neman ta ko ya sa ran shi akan ta to ɗayan biyu ko uku ko ya rasa rayuwa ta yi ko wani abu ya faru da shi ko kuma a neme shi ya bata. Ita wannan din? Samu da rashi. Kai wani irin shashasha ne
mara hankali lura mashi masa pick up action kai wani irin shashasha ne mara hankali zaka ma shi ka danga duka kar ka sake taba shi kana ji wannan kazamin talakan ya fi ni a gurin ka wallahi an samu matsala ya figa a waje na ya figa muhimmanci a wuri na muhimmanci ba ka ta iya shi kuma da yake Halimatu ce ina san kowa muhimmanci a rayuwata sai dan magana shi sai ki gane hiki yana haro daga kai wani daga kawai shashasha ne ban fa yanka ba pick up zai mu je pick up action kai wani irin shashasha ne mara hankali zakka mashi ka dinga duka to kaza silent action baby na kada ki damu labarin kai wala dai na kaci amana da kina raina babu abin da zai raba ni kada ki damu ke waɗannan ke ba gidajiya yar ƙauye jaka ke saboda wannan ba gidajen yaron za ki riga gaya min magana malam ta Allah da ka ta wannan irin maganganu ne da Allah wani irin maganganu za ka zo kana gaya mata abin ya tsaya iya gani amma banda ni sai ba kai action to kuito sanda police amma bari sai ka kuka sannan koma mu je koma wallahi wa kara koma wata haka yana kula da ni sai ba sanan za su mu je pick up yanzu dole an canza shi yayi yayi pick up yayi kai babban da sai sai ƙara pick up action mu je ama ni sai ba action go ni kai haka mala ni kai mata ni sai ba ya kashe ta sai ba promise you're under arrest ni sai ba you're under arrest ni sai ba bayan uban ya wuce action ka sa a rufe mu action ka sa a rufe man kowace kofa da zan ji daɗi in ga mansar a rayuwata ta duniya ba na son ka ka kyale ni mana a'a ka kyale ni ba na son ka kar yake da saiwa Mansur ba shi bane farin cikin rayuwar ki ba Elefant shine farin cikin rayuwar ki kin gane shine dole na shi dan uwana kuma shi zan baki ba Mansur ba saboda haka wannan dan uwana ne ba wannan sakaran ba pick up tarashi tarashi dole a bari gwada sai zabari dole wannan shine farin ciki ki da kin so da baki so ba ya zama wajibi gare ki sannan ki sani duk duniya baki da miji da ya wuce wannan pick up action da haka ki da bashi action wannan shine farin ciki da ke da kake da shine mijinki ya zama dole a rayuwarki Mansur ne sai ba ta da lafiya tana gida ta ce na sanar maka tana son ganin ka cikin gaggawa ya manya to ya miki yawa Mansur Zulaihat ba ta da lafiya tana gida ta ce na sanar da kai Mansur Nusaiba ba ta da lafiya na Mansur Nusaiba tana gida ba ta da lafiya ta ce na sanar da kai Mansur Nusaiba ba ta da lafiya Mansur Nusaiba ba ta da lafiya tana gida ta ce na sanar maka Ok Mansur Nusaiba ta ce ba ta da lafiya tana gida ta ce na sanar maka Mansur Nusaiba action Mansur Nusaiba ba ta da lafiya tana gida? Au. Wallahi rana ce kawai.